san da annabi ke yi mata ba kowa ya so na Fatima sai kai san da annabi ke yi mata ba kan ka Allah shi kamar Allah bin ka dawo kamar agaji da karkani gare yankari da na dar sawayen ka da inda ba ji har sai ya kwaje mutu da yanda da ta zama kowa ya yi tsoro ne na Fatima sai kai san da annabi ke yi mata ba salati abun baban da Fatima a cikin alejin gaji ne kamar zama shi ke kai kira shi babu tantama alayya ta sahabbai ba zan bar jira